kaga layin nan data ta ki motsawa wallahi. To sai ka je ka sa data mana. Wallahi wai ina kaga sala boy wai. Ai ba sala boy ba. Tunda na dawo garin nan ne ban ga sala boy. Ai gaba ɗaya mayan mata ne, shin je ka ƙare da shi to ka kawo mai budurwa ne wannan bawan Allah. To ai in ka kula da sala boy dan uwan Al'amin ne, duk mayan matansa bai kai Al'amin ba. Kai Ka gane Al'amin? na gane Dan shi. bakin nan na bayan layi. Na wajen layin nan naku. Shi. Ai abun yi a hankali gaskiya. Allah. Yaushe ka shigo ne wasta? Wallahi mun shigo. Kai Sala boy. ya ake ciki ne kwana biyu. Wallahi kalau sala boy. Gaba ɗaya ka ɓuya. Wallahi ya garin. Da al'amura. Allah wata shawara na zo kafin da in fara zuwa samun babanmu. To da Allah budurwa ta ce za ta yi birthday. A tunanin ku me ya kamata ke nan ba ta. Ka je ka siya mata cake mana. Ba cake ake kaiwa ba? Ko ka kama mata guri hall babba. To me za ka je ka tambayi babanku kuma? Ai kafin nufi na ka san ba na so na fi so kafin je in tambayi babanmu gwara in fara tambaye ku. Baban nan naku mai faɗin rai kamar lido, wannan mutumin kana kai mai faɗa zai ma wallahi. Kamar ya babanmu kamar lido. Allah ba da sa ka gwada tambayar sa. Ko kuna da wani ku in ba mu muna furcin ki ya mutuwa. In ba muna furcewa abin da kuka. Ya hakuri je ka daga baka shawara. Ka ji ya wani to ba kamar lidon yake ba. Kai malar wannan sai godiya ga shi ba kuɗi gari ya yi zafi gaba ɗaya. Ka rasa yadda za ka yi la ilaha illallah kai. Alallahi. Allah ka ba ni yadda za mu shinkafa ma mutum sai ta gagare shi ta kama mutane a ciki kai. Ya funda da ita ya surutu take mun tana mun ihun banza da na wofi. Yaron nan ma iya dawo shi ma karenta ba ko biyar ya tafi can yana shaye-shaye. La ilaha illallah. Amu alaikum salam. Abai na wani. Kai a tsaye akwa ma gaisuwa? Yawwa ka tsugunna sale ya kake haka? Dama ba zuwa ne in tambaye ka. Ka tambaye ni me? Ban da ko taro wallahi ban da ko biyar. A ba wannan ba. Budurwa ta ce za ta yi birthday ni ce wai baba a tunanin ka me zan bata. Sale ne? Yaushe an gama katse ma kashi? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sale kai kunna ma dai kwatanto min yadda budurwar ta ka take. Yawwa. Baba fara ce kuma ga ta siririya. Na'am. Ga ido baba ga gashi mai kyau. Abinda za ka bata ka bata lambar waya ta ka ce ka kirawo ni. Eh?